da sharifai da auliya wajinin albarka. Bani manta sharifi dan Fadima Ahmad Tijani, kudubal makatumi barzakul a'la samadani. Duk waliyan farko da na karshe duk suna kadamini, kogin ka suke sha duk madadisi yana Tijani. Na fi san ka da kowa, annabi na fi san ka da komai, kai kadai na fi kauna, har na san kai ka zambi komai. Shehu Barhama Gwarzo mai duniya gausin zamani, namijin maza namijin gaske shehu mai wani, shugaban masoya annabi na shehu baro wani, shari'a da hakika abin riko ne ba kaunani. Gaishe ki azima mukarrama Zara ce a dauya, Zara kin mini komai na kas da kai a gaban fauziya, fitilar fitiloli Fadima haura ulkisiya, sanina na Karima mai kyawun asali kaiya. Na fi san ka da kowa, annabi na fi san ka da komai, kai kadai na fi kauna, har na san kai ka zambi komai. Assalamu alaika abin yabo na abin kaunata, na fi san ka da kowa, annabi kai ka zambi gata. Suturar suturori mai gidan kauni kai misrata, san ka shine na fa'ina, annabi sannu ba mai bita. Ka je sama ta daya shugaba sun baka masauki, ka wuce sama ta biyu sannu sannu ka taka mataki, ka wuce lissafi abi ka kawai dole babar naki, in an ki a sha wuya duniya lahira ba su yi. Na fi san ka da kowa, annabi na fi san ka da komai, kai kadai na fi kauna, har na san kai ka zambi komai. Ka je sama ta uku duka an biya sun yo da bibi, duka sun yi mubaya'a sun aminta da kai ba haubi, kai ado na fari da kore ma'aiki sannu da zibi, sannu mai kyan siffa da asali kadarin kadarbi. Ka je sama ta hudu kadar martabar ka habibi, an biya sun russu na ga gaisuwa ga jakadan harbi, kai kadai ka kadai ta kai ne kadai da bashi da hali, ba wanda na kama tsaya min ya ma'aiki hasbi. Na fi san ka da kowa, annabi na fi san ka da komai, kai kadai na fi kauna, har na san kai ka zambi komai. Ka je sama ta biyar kai ne kake da mukamin komai, kowa a ƙasan ka duka an biya kai ka bashi mukamai, tabi'ai da waliyai har kula ba kai kai musu maimai, ka zarce mukamai ba na biyun ka sama'u da kasai. Ka je sama ta shida tafiyar ka tana da sauri, ka kusanta ga kalikin halitta mahalicin tari, asalin hasken ka na rabu ne ba ma inkari, na san komai daga kai yake turabi ma ni har gari. Na fi san ka da kowa, annabi na fi san ka da komai, kai kadai na fi kauna, har na san kai ka zambi komai. Ka je sama ta bakwai kai kadai ka kadai ta da saki, shimfidar alfarma kai ka taka da kafa mai sarki. Assalamu alaika sallama ta fito daga sarki, muradi ya ga muradi yau kurin kus Allah da mulki. Komai naka daban yake ba haɗi mai abun mamaki, mai kira abi Allah ɗan dangi na kira ka sadauki, kai kaɗai ka ga zati na halittar rabu wayo saki, ai an gama kallo ganin da annabi ya yi wa sarki. Na fi san ka da kowa,
ka wuce kowa ka fi karfin baki ya faɗa ma to abi ka a huta a sallama maka shi ne girma kai kake raba kyauta ka bani kuma kai mini alfarma na fi san ka da kowa annabi na fi san ka da komai kai kadai na fi kauna annabi san kai ka zan mini komai duk taska ta ubangiji ai tana hannun ka gunina kai kake buɗe ta zan so ka kira ni madina usmai na maki akan ka annabi ban sirrina san ka shi na rike masoyi kaunar ka tana irina assalamu alayka abul iyasti kan mantuna sidi sharif bala kofar mata na gaida gudina ni daban da kamar ya kai murabbi kai ne sadina rayuwar ka a bar koyi ɗabi'un ka irin na manzona na fi san ka da kowa annabi na fi san ka da komai kai kadai na fi kauna anan da san kai ka zan mini